الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. muna da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa fiskokinmu a wannan majalisi namu mai albarka. Waɗansu fiskokin duk lokacin da aka ce ba karatu kuma bara a kansu, amma duk lokacin da aka ce akwai karatu to kuma sai a haɗa fiska da su. Wannan shine mafi alkhairin haɗuwa a wajen Allah. A ce gamayyarku, alaƙarku, haɗuwanku kuna haɗuwa ne akan wani abu da ya shafi addinin Allah. Babu haɗuwa mafi alkhairi kamar irin wannan haɗuwa da muke a wajen karatuttukan addini. Allah ya tabbatar da digadiganmu. Allah ya tabbatar da digadiganmu. A cikin alkur'ani Allah ya ce la khaira fi kathirin najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nutihi ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala yace la khaira fi kathirin min najwahum. Allah yace babu alkhairi a mafi yawan tarurruka da mutane suke. Allah to wanne ne yake dauke da alkhairi? Allah ya ce illa man amara bi sadaqati, sai dai taron da aka taru, a taron za a yi umarni ne da wata sadaka, cewa al'umma sun shiga cikin halin kakani kai, ya kamata a taimaka musu. Au ma'ruf, ko za a yi umarni ne da wani aikin alkhairi, abi Allah, abi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, au islahin bainan nas, ko kuma za a yi sulhu ne tsakanin mutane. Allah ya ce wannan taro shine taro mafi alkhairi a wajen Allah. Allah ya ga kun taru za ku yi umarni da taimakekeniya a tsakaninku. Allah ya ga kun taru za ku yi umarni da alkhairi a tsakaninku. Abi Allah, abi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kun taru za ku yi sulhu tsakaninku da 'yan uwanku. Wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillah. Allah yace duk wanda ya aikata irin wannan taro, ya halarci irin wannan taro, ko ya tara irin wannan taro, kuma ibtiga'a mardatillah yayi ne don neman yardan Allah. Amin. Yayi ne don neman yardan Allah. Allah yace fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah yace za mu mai sakamako da wani babban sakamako, inji Allah. To Allah ya tabbatar da digadiganmu a kan irin wannan taro. Goron sallanmu na farko yau mun ce za mu tattauna ne akan abin da ya shafi rayuwar duniya. Mun yi take wa darasin duniya
fure take ba ta yaya. Duniya fure take ba ta yaya. Babu wanda ya taba tsinkan ɗanta ya sa a bakinsa. Idan ka ga mutum yana shinge wa mangoronsa, 'ya'yan yake so. Idan ka ga mutum yana shinge wa gwaibarsa, 'ya'yan yake so. Idan ka ga mutum yana bayi wa dabinarsa, 'ya'yan yake so, ba itaciyar ko ganyen yake so ba. To ita duniya ba ta wannan 'ya'yan. Duk wanda kaga yana bayi ma duniya yana bayin banza ne. Duk wanda kaga yana shinge ma duniya yana shingen banza ne. Duk wanda kaga yana ɗawainiya ma duniya yana ɗawainiyan banza ne. Amma sakamakon da ake samu idan an yi ɗawainiya ma abin da duk aka mishi ɗawainiya, ita duniya ba a samun wannan sakamakon. Allah a cikin Alkur'ani ya tabbatar da duniya fure take ba ta yaya. A suratul Hadid Allah madaukakin sarki yace ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ilamu, Allah ya ce ku sani, ku ji ku fahimta, in ji Allah, annamal hayatud duniya, iyakar rayuwar duniya. Bayan wannan ba wani abu a rayuwar duniya. Jama'a wadda ya yi duniya shi zai baka labarin duniya. Ilamu, Allah ya ce ku sani, annamal hayatud duniya, iyakar rayuwar duniya. Menene a cikin rayuwar duniya? Me ake ribata a rayuwar duniya? Allah ya ce to ku saurara ku ji rayuwar duniya. La'ibun wa lahawun, Allah ya ce wasa ce, shagala ce, in ji Allah. Al-la'ibu shine wasa, irin wasan da yara suke. Zaka ga yaro ya ɗauki karansa ya hau yana sukuwa yana cewa doki ne. Kai da ɗanka ke hawa wannan karan, ai ka san ba doki bane ba. Zai ɗauki tayarsa yana garawa yana cewa tayar tana da gudu, amma kai ka san shi yake gudu. Zai yi mota yana jan motarsa, amma kai ka san ba mota bane. Yadda kake kallon abin da yaron nan yake yi ba gaskiya bane ba, Allah sai ce kai ma rayuwar da kake ba gaskiya bace ba. Wannan ba wani ne ya yi sharha ma duniya ba, wadda ya halicci duniya shine ya ce ilamu ku sani annamal hayatud duniya, iyakar rayuwar duniya la'ibun, Allah ya ce wasa ne, wa lahawun shagala ce, wa zinatun, Allah ya ce ado ne kawai, wa tafakurun bainakum, Allah ya ce babu wani abu a cikin rayuwar duniya face alfahari a tsakaninku. Wannan ya dinga jin su ɗan ƙasa ne, wannan shi ba ɗan ƙasa bane ba. A'a su ne 'yan gari, su wane ba su ɗan gari bane ba. Su ne 'yan gida kaza, su wane ba 'yan gida kaza bane ba. Su ne masu kaza, su wane ba su bane. Allah ya ce babu wani abu a cikin rayuwar duniya banda wasa da shagala da ayi ado. Allah ya ce sai kuma alfahari da za ta haddasa muku a tsakaninku. Wata kathurun fil amwali wal aulad, da kuma gasa da alfahari na dukiya da 'ya'ya. Wannan na da gida biyu, wannan na da gida uku, wannan na da mota biyu, wannan na da mota uku, wannan na da shago biyu, wannan na da shago uku. Wata kasurun fil amwali wal aulad, da kuma gasa alfahari na dukiya da 'ya'ya. Wannan ɗansa na makarantar 10,000 a tam, wannan sai ya kai ɗansa na 20,000 a tam, wannan sai ya kai ɗansa na 30,000 a tam. Allah ya ce hidimar duniya ke.
Allah ya ce idan ba ku gane ba kamathalil gaisi, Allah ya ce kamar ruwan sama ne. Idan baka gane wa'annan ɗawainiyan hidimar banza kake ma duniya ba, Allah ya ce to bari mu maka misalin da zaka gane. Kamathali gaisin, Allah ya ce kamar ruwan sama ne. A'jabal kufara nabatuhu, al-kufar bi ma'ana az-zurra. Allah ya ce kamar ruwan sama ne da ya zubo sai ya fidda ciyayi, sai ya fidda gonakin mutane. A'jabal kufara nabatuhu, wannan tsiron sai ya burge manoma sai suka ji daɗi, manoma sai suka sa tsammanin banakan damina ta yi kyawu. Thumma yahiju fatarahu musfarran, Allah ya ce bayan ya yi koren, Allah ya ce sai ya bushe tun ba a girbe shi ba, in ji Allah, tun bai fidda zangarniya ba, Allah ya ce sai ya zo ya bushe. Jama'a kun gane misalin rayuwar? Kamathali gaithin, Allah ya ce kamar ruwan sama ne da muka zubar. A ajabal kufara nabatuhu, da ruwan ya zubo amfani ya fito, amfanin da ya fiton Allah ya ce sai ya burge manoma, sai ya ba da sha'awa wa manoma sai suka yi tsammanin banakan za su samu amfani. Thumma yahiju, Allah ya ce bayan ya yi kore sai ya zo ya bushe. Fatarahu musfarran, Allah ya ce sai kaga ya dawo fatsi-fatsi, ya yi ja, ya lalace. Thumma yakunu hutaman, Allah ya ce sai ya koma ya zama karmami ya riddigi. Allah ya ce rayuwar duniya kenan. Da Allah ya ce ya yi kore, ya ba da sha'awa, ya ce kawai sai aka wayi gari kuma ya bushe. Wadda ya sa mata taki, wannan gonan kaga ya sa takin banza kenan. Wadda ya mata bayi ya yi ban ruwan banza kenan. Domin Allah ya ce lokacin da ta ƙayatar da manoma, Allah ya ce sai kuma ta zo ta bushe. Allah ya ce sai ta yi fatsi-fatsi, alamar ta lalace kenan. Allah ya ce sannan sai ta dawo karmami wadda iska yake ɗauka. Allah ya ce to bayan an gama wannan rayuwan, wa fil akhirati azabun shadidun, idan an je lahira ma wadda ya biye mata, Allah ya ce akwai azaba mai tsanani, wa magfiratun min Allah wa ridwan, wadda kuma ya bi Allah to akwai gafara daga Allah, akwai yardan Allah. Allah sai ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur, babu komai a cikin jin daɗin rayuwar duniya. Wa mal hayatud dunya, Allah ya ce rayuwar duniya babu komai a cikinta illa mata'ul gurur, face jin daɗi na rudi, jin daɗin da in ka ji shi zai ruɗe ka ya kai ka zuwa ga asara, zuwa ga halaka madawwamiya. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wannan shine misalin rayuwar duniya. Kamathali gaithin, kamar ruwan sama ne da ya fito ya tsirar da amfanin mutane. Bayan ruwan sama ya zubo, mutane suka je suka yi ta shuke-shukensu. Bayan irinsu ya fito, Allah ya ce a ajabar kufara nabatu, abin da ya fito din sai ya burge manoma har suka sa tsammani. Allah ya ce ana cikin wannan halin, thumma yahiju, sai kawai ya zo ya bushe. Jama'a sun samu sakamako? Ba su samu ba. To da Allah ya zo zai bada wannan misalin, sai da ya ce annamal hayatud duniya, iyakar misalin rayuwar duniya. To kaga ita duniya idan ta ba da sha'awa, ta burge, lokacin da kake ganin zaka more ta, Allah ya ce a lokacin sai ta bushe. Kwatankwacin wannan aya a cikin suratu Yunus, Allah ya ce كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام
madaukakin sarki ya ce innama matsalul hayatid duniya. kun ga anan ma da innama ya fara, domin jawabin da zai maka babu na biyu banda abin da ya faɗa. Allah ya ce babu komi a rayuwar duniya. innama matsalul hayatid duniya, Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya kama'in anzalnahu minas sama. Allah ya ce kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. fahtalata bihi nabatul ardi, iri da yake cikin ƙasa sai ya cakudu da wannan ruwa da ya zubo daga sama, domin dukkan dangin ciyayi Allah na ajiye irinsu ne a cikin ƙasa. lokacin da ruwa ya zubo ya cakudu da irin da ke cikin ƙasan, Allah ya ce kuma sai ya fara tsira, sai kuma ku fara amfani da shi. Allah ya ce innama matsalul hayatid duniya, iyakar misalin rayuwar duniya kama'in anzalnahu minas sama. Allah ya ce kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. fahtalaqa bihi nabatul ardi, iri da yake cikin ƙasa sai ya cakudu da wannan ruwan da ya zubo daga sama. mimma ya akulun nasu wal an'am, iri wadda idan ya tsiro dabbobi da mutane sukan ci su yi amfani da shi. ba ciyayi ba kenan da sauran shuke-shuke. mimma ya akulun nasu, wadda in ya tsiro mutane suna ci, wal an'am dabbobi su ma suna ci. hatta idan akhazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Allah ya ce to har sai wannan iri ya fito, har sai waɗannan ciyayi sun fito daga cikin ƙasa. wa zayyanat, ta yi ado, ta yi kwalliya. akhazatil ardu zukurufaha, ƙasa ta ɗauki kwalliyan ƙasa shine ta fitar da koren abu, koren ganye ya yi kala, ya zama abin sha'awa. wa zayyanat, Allah ya ce ta yi ado ƙasa. wa zanna ahaluha annahum qadiruna alaiha, ai kana ahaluha annahum qadiruna alaiha. Allah ya ce manoma sun sakankance cewa banakan damina ta yi kyau, kowa yana hasashen abinda zai samu na ribar damina. ja'alnaha ataha amruna laylan aw naharan. Allah ya ce suna cikin wannan tsammani, suna cikin wannan sakankancewan. ataha amruna laylan aw naharan. Allah ya ce al'amarin mu sai ya zo ma wayannan gonaki a cikin dare ko a cikin ini. faja'alnaha hasidan, Allah ya ce sai mu mai da gonan girbabbiya, ma'ana lalatacciya. ka allam ta gana bil amsi, kamar jiya ba ita bace koriya shar da take baku sha'awan nan. jama'a mun fahimta? Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya ke. kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, inji Allah. fahtalaqa bihi nabatul ardi, iri da ke cikin ƙasa sai ya cakudu da wannan ruwan. mimma ya akulun nasu wal an'am, iri wadda in ya tsiro mutane da dabbobi suna ci su amfana. hatta idza akhazatil ardu zukhurafaha wa zayyanat, sai da ƙasa ta riki adonta ta yi kwalliya. wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu gonaki suka sa tsammani, suka tabbatar cewa sun samu iko akan gonakinsu. damina ta yi kyau, kowa yana ganin akwai abin da zai samu. ataha amruna laylan aw naharan. Allah ya ce al'amarin mu sai ya zakke ma waɗannan gonaki a cikin dare ko a cikin ini, suna cikin sa wannan tsammanin. faja'alnaha hasidan, Allah ya ce sai muka mai da wannan gonar girbabbiya, lalatacciya. ka allam ta gana bil amsi, kamar bata wadatu ba a jiya ba ita bace koriya shar. jama'a manoma duka sun sake baki da su amfani gonar. Allah ya ce kawai sai al'amarinmu ya zake ma gonar, sai ga gona ta lalace. ku ji sai Allah ya ce kadhalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce haka muke tattake ayoyinmu ga mutanen da suke da zurfin tunani, inji Allah. Allah ya ce yadda kaga na baku misalin gonan nan, Allah ya ce haka duniya take. bata taba nuna wani ya je tsinka ba. Allah ya ce amma sai ta ba da sha'awa, kaga ta kosa, ta kai a amfane ta. Allah ya ce to kuma sai ta dawo babu, kuma sai ta dawo lalatacciya, kuma sai ta dawo abinda ba za a amfane ta ba. gaban sai Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Allah ya ce ni fa ina kiran ku ne zuwa ga gidan aminci.
to yanzu ita ma gidan aminci ne? Wallahu yad'u ila daris salam. Allah yace Allah yana kiran ku ne zuwa ga gidan aminci inda babu matsala, babu takura. Kenan kaga nan inda kuke raye, inda ake kiran ku tafi daris salam, nan ba darus salam bane. Yace ina kiran ku ne ku zo zuwa ga darus salam, ashe inda kuke ba darus salam bane. Me duniyar ne yace maka ba darus salam bace. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah na kiran ku, yana gayyatan ku ku zo zuwa ga gidan aminci. Inda kuke ba gida bane na aminci. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi ke shiryar da wanda yake so zuwa ga tafarki madaidaici. Jama'a dukkan waɗannan ayoyi akwai ire-iren su da yawa cikin alkur'ani da Allah ya tabbatar da duniya fure take yi ba ta ƴaƴa. Shi yasa duk wanda ya ce yana so sai ya tsinki ƴaƴanta yake karewa a cikin wahala da halaka. A muƙaddimar Imam Nawawi wa Riyadus Salihin yace inna lillahi ibadan futana. Allah yana da waɗansu bayi masu zurfin tunani. Tallaqu duniya wa khaful fitana. Sun rubuta takaddan shika ma duniya domin gudun sharrin duniya. Nazaru fiha, nazari suka yi a duniya, su ba fada mata suka yi ba, zama suka yi suka kalle ta. Falamma alimu annaha laysa lihayyin watana, sai suka gano, suka tattake cewa rayayye bai da gun hutu a cikinta. In dai kana numfashi ba inda zaka je ka tsuguna ka huta. Ja'aluha lujjatan wattakadu salihal a'mali fiha sukuna. Sai suka mai da duniya tamkar wani rafi ne, sai suka ɗauki kyawawan ayyuka shine kwale-kwalen da za su hau domin su ketare, amma duk wanda ya tsaya a cikin ruwa zai ci shi. Suka ce sun gano ba wajen zama bane, ƙetarewa ake yi. Wajen zaman yana can gaba kan tudu, amma inda taken nan ba kun zama bane, duk wanda ya tsaya ruwa zai ci shi abu. Duk wanda ya ɗauka jama'a a wannan rayuwa da muke ciki, a wannan rayuwa da muke ciki ita ce amincinsa, ya yaudari kansa. Duk wanda ya ɗauka cewa a rayuwar duniya ya aminta da ita ko ya bata amana, to ya yaudari kansa, kuma bukatarsa ba za ta biya ba. Ita wannan rayuwa da muke ciki yan uwa, jarraba Allah ya ɗora mu a kai. Zuwan mu duniya, me muke yi a rayuwar duniya, kai kawo da muke yi a duniya, waɗannan su mutu, waɗannan su zo, yan uwa jarraba ne. Allah ya kawo mu duniya ne don ya gwada mu. Ba kasuwa ake zuwa a ci a duniya a watsi ba. Akwai abin da aka kawo ka duniya don shi. Idan ka zo ka ce kasuwar ta za ka ci, ba za ka samu riba ba. Idan ka ce kasuwar ta za ka ci, ba za ka ci riba ba. الذي خلق الموت والحياة الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الله يجي الذي خلق الموت والحياة. الله شيني ود يحلي متوى يحلي رayuwa. Duk lokacin da kaga wani ya zo duniya sabon zuwa, to ya maye gurbin wani ne da ya mutu. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata. Allah shine ya halicci mutuwa, Allah shine ya halicci rayuwa. Waɗannan su zo, waɗannan su koma, waɗannan su zo, waɗannan su koma. Kamar wani ne ya tambayi Allah, wannan tsari da ka ɗora duniya a kai, waɗannan su mutu, waɗannan su zo, Allah me sirrinsa? Yace liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce na yi wannan tsari ne domin in jarrabta ku, in gwada ku, su wane ne daga cikinku da su yi kyakkyawan aiki, in ji Allah. liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce na halicci mutuwa ne
na halicci rayuwa Allah ya ce don in gwada ku in jarabce ku Allah ya ce su waye daga cikinku za su tsaya su yi mafi kyan aiki a wannan rayuwa ta duniya. in uwa mun fahimta? kakanka ya mutu, kakan babanka ya mutu, kakansa shi ma ya mutu, wataƙil babanka ya mutu, kai ma da ka mutu. Amma wannan rayuwa da ake waɗannan su tafi waɗannan su dawo, meye sirrinsa? Allah ya ce jarraba ce. Meye a cikin jarraban? Allah ya ce ina jarabta ku ne domin na ga wa zai tsaya ya yi aiki mai kyau, waye kuma idan ya zo wannan farfajiyar duniyan zai biye mata bai yi aiki mai kyau ba. Jama'a muna ji? inna ja'alna ma 'alal ardi inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Allah yace mun saka duk kayan ado da kuke gani a bayan kasa. Abu kaza na da kyau, abu kaza na burgewa, abu kaza abin sha'awa ne. Allah yace duk mun saka waɗannan kayan ado ne ma duniya. Me dalili? Allah yace linabluwahum ayyuhum hasanu amala. Allah ce don in gwada bayina su waye daga cikinsu da su kyautata aikinsu, in ji Allah. Jama'a mun ji? Su wane ne waɗannan kayan adon da su ɗauke musu hankali? Su wane ne da su kyautata aikinsu, in ji Allah. Rayuwar da muke ciki jama'a jarraba ce. Rayuwar da muke ciki a duniya jarraba ce. Allah ya kawo mu duniya ne don ya gwada mu waye zai tsaya ya kyautata aikinsa, ya kyautata ibadarsa, ya kyautata alakarsa da Allah. Wane ne zai zo duniya ya miƙe kafansa? Allah ce na kawo ku duniya ne don na gwada ku. Jama'a mun ji? Allah ya ce na kawo ku duniya ne don na gwada ku. Idan baka fahimci manufar zuwa duniya ba, manufar zuwa duniya Allah ya kawo ka duniya ne zai jarraba ka a shekara 30 ɗinka, a shekara 40 ɗinka, a shekara 50 ɗinka, a shekara 60 ɗinka, a iya adadin ajali da Allah ya yanke maka na shekarunka. Allah zai gwada ka ne a cikin waɗannan shekaru me da ka aikata. Wadda ya zo ya ajiye aikin da ya kamata ya kyautata ma kansa, ya rungumi wani aiki a rayuwar duniya, ya rungumi wahala ma kansa, ya rungumi bakin ciki da takaici ma kansa a ranar alkiyama. A suratu Yunus Allah ya ba da labarin al'ummomi da yadda suka shishuɗe. Waɗannan sun zo sun yi laifi kaza ya halakar da su, waɗannan ya halakar da su, waɗannan sun zo sun yi kaza. Allah sai ya zo kanmu sai ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ya ce sai ga ku kuma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na sanya ku kalifofi, ma'ana mamaya fil ardi a bayan ƙasa, min ba'dihim bayan waɗancan al'ummomi sun shuɗe. Mutanen annabi Nuhu sun wuce, mutanen annabi Hudu sun wuce, mutanen annabi Salihu sun wuce, mutanen annabi Shu'aibu sun wuce, al'ummomi duka sun wuce. Allah ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sai na sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan halakar da waɗancan, bayan gushewan waɗancan. Allah ce linanzura kaifa ta'malun, don kuma mu ga me da ku aikata. Kaga zirga-zirgar da kake yi, Allah yana kallon me kake yi. Linanzura kaifa ta'malun, Allah ya ce don na ga ku kuma ya yadda ku yi a bayan ƙasa. Jama'a mun fahimta? Allah ya kawo mu duniya ne don mu bauta mishi. Duk abin da ka gani a duniya ka rungume shi, ribar kafa ne. Amma manufar kawo ka duniya shine don Allah ya jarabce ka akan addini. Za ka tsaya ka yi aiki ko ba za ka yi aiki ba. Za ka tsaya ka yi aiki ko ba za ka yi aiki ba. ثم جعلناكم كلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ce don mu ga ku kuma yayi da ku yi a bayansu, kuma da ku yi irin abin da suka yi ne, ko ku za ku tsaya ku yi aiki mai kyau. Manufar zuwar mu duniya, manufar kawo mu duniya, Allah ya kawo mu bayan ƙasa ne domin mu yi ibada, mu yi addini. Duk abin da ka gani ribar kafa ce, kuma duk yadda ka rayu a duniya matukar ba addini kai ba, duk abin da kai a duniya babu riba. Duk harkar da kai a duniya in ba addini kai ba, abin babu riba. Duk abin da ka zo kai a duniya matukar ba bautan Allah ka bautawa Allah ba, duk harkar da kai a duniya in kana ganin ka ci riba, faduwa kai. In kaga kamar ka ci riba, ka faɗi ne. Saboda haka abu na farko yan uwa shine Allah ya kawo mu wannan rayuwa ce a matsayin jarraba. Allah ya kawo mu wannan rayuwa ne a matsayin jarraba. Jarrabar ita ce wane ne zai kyautata aiki mai kyau a cikin duniya, wane ne zai biye ma duniya ya shagaltu da rayuwar duniya ya zama ya samu makoma mafi muni. Iya awowi da kake gudanar da rayuwarka a nan rayuwar duniya, waɗannan awowi su za a kirga a yi lissafin abin da ka aikata a cikinsu, a maka sakamako da shi a ranar alkiyama. Manufar zuwan mu duniya jarraba ce. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Allah ya tsara wannan tsari, waɗannan su mutu waɗannan su zo, Allah ya ce don in jarraba ku. Kuma ja'alnakum kala'ifa fil ardi, na sanya ku ne kalifofi in ji Allah a bayan ƙasa, linanzura kaifa ta'malun, don naga me da ku aikata. Allahu akbar. Hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dunya hulwatun khadira wa inna Allah mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun. Sai yace fattaqud dunya wattaqun nisa. Annabi yace duniya hulwatun khadira, tana da zaki, tana da dadi idan mutum ya dandana. Khadira, annabi yace kuma koriya ce shar, akwai abin ban sha'awa ta tare da ita. Wa inna Allah mustaklifukum fiha, to gashi Allah ya kalifantar da ku a cikinta, ya zaunar da ku a cikinta. Liyan fa yanzur kaifa ta'malun. Allah zai ga me da ku yi ne a ciki. Jama'a muna ji, me da ku yi idan kun shigo cikinta, me da ku yi. Annabi sai ya ce fattaqud dunya, ku kiyayi duniya. Fattaqud dunya, annabi ya ce ku kiyayi duniya. Wattaqun nisa, ku kiyayi hidiman mata, in ji manzon Allah. Rayuwar duniya yan uwa jarraba ce. Rayuwar duniya jarraba ce. Allah ya zuba mu a duniya ne kamar yadda muka ambata a baya, domin ya gwada mu ya ga suwaye da su tsaya su yi addini, suwaye ba da su tsaya su yi addini ba. Wannan shine jarraban da yake cikin rayuwar duniya. Wanda ya san manufar zuwansa duniya, kaga ba zai zo duniya ya rungumi hada-hadan duniya ya yi watsi da addininsa. Hadari mafi muni da mutum zai jefa kansa a ciki, hadari mafi muni da mutum zai jefa kansa a ciki a rayuwar duniya shine ya yi watsi da addini ya rungumi duniya. Ya yi watsi da addini ya rungumi rayuwar duniya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa bansa, hadisi ne al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fi da hadisin Ubadah ibn Jarrah. Annabi yake ce masa bansa, fa wallahi mal faqru aksha alaikum walakinni aksha alaikum an tubsat ad-dunya alaikum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama halakatu. Annabi yace fa wallahi
na rantse da Allah alaihi salatu wassalam, mal faqaru aksha alaikum, annabi ya ce ba talauci nake jiye muku tsoronta ba, talauci ta addabe ku, annabi ya ce baya daga mun hankali, ba ni tsoron a ce talauci ta addabe ku. Mal faqaru aksha alaikum ba shine mafi girman abin tsoro a guna a kanku ba, in ji manzon Allah alaihi salatu wasalam, wai a ce ku talakawa ne, walakin aksha alaikum an tubsata duniya alaikum, yace abinda yafi daga mun hankali nake tsoro a kanku a shimfiɗa muku arziki da rayuwar duniya. Annabi yace wannan shine abinda na fi tsoro. Al-Imam al-Qurtubi yace saboda talauci, illar talauci galibi cutar da duniyan ka kawai zai yi, amma illar wadata da rayuwar duniya ita kuma galibi cutar maka da lahira za ta. Walakin ni aksha alaikum, annabi ya ce abinda nake tsorace muku, nake jiye muku tsoronsa, an tubsata duniya alaikum, shine a shimfiɗa muku duniya malala, fatanafasuha, sai ku koma gwagwarmayar duniya kawai, faɗi tashinku duniya, tsere-tseren ku akan duniya, kamata na fasuwa kamar yadda waɗanda suka gabace ku su ma suka yi ta goge-goge, tsere-tsere akan rayuwar duniya. Fatuhulikakum kama halakatu, sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Dukkan al'ummomin da suka shuɗe nan, dukkan al'ummomin da suka shuɗe nan, abinda shaidan ya musu tarko da shi mafi girma ya halakar da su ita ce rayuwar duniya. Annabi ya ce walakin ni aksha alaikum, ina jiye muku tsoro an tubsata duniya alaikum, a shimfiɗa muku duniya malala, kama busidat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa duniya ma al'ummomin da suka gabace ku, fatanafasuwa gwagwarmayar ku ta koma ta duniya ce kawai, kama tanafasuwa kamar yadda su ma suka tsaya a gwagwarmayar duniya, fatuhulikakum kama ahalakatum, ta halakar da ku yadda ta halakar da su. Annabi ya ce abinda nake tsorace muku kenan. Dukkan al'ummomin da suka shuɗe nan kaje ka bi, ko bautan gunki ka samu mutane suna yi, sai ka samu wata maslahar duniyarsu ta sa aka ja su kan bautan gunki. Kun gane magana? Duk al'ummar da ka daga, idan ka bi tarihinta, ko bautan gunki suke yi, ko wani abu suka rike koma bayan Allah, sai ka samu ta hanyar neman duniyansu da bin duniyansu aka ja su akan aƙidar, har ta zama musu aƙida, ta zama musu al'ada. Baka ga mutanen annabi Nuhu ba? Ai daga cikin complaint da annabi Nuhu yayi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala Nuhu rabbi innahum asawni واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. النبي نوح عليه الصلاة والسلام قال نوح ربي، النبي نوح يتي يا أبنجي إنهم أسوني، متانينا sun saba mini, duk abin da nazo da shi sun ki karbansa. Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara, sun bi wani wadda dukiyarsa da 'ya'yansa ba za su kara mishi kuma ba sai dai hasara. To biyan irin wannan maslahan, duk al'ummar da ka daga, duk alƙaryar da ka daga, sai ka samu batansu yayi alaka da maslahar duniyarsu. Jama'a mun fahimta? Babu wani tarko da shedan ke aiki da shi na take ya halakar da mutum kamar ta hanyar ya zo mishi da tallar rayuwar duniya. Saboda haka annabi ya ce abinda na fi jiye muku tsoro shine a shimfiɗa muku rayuwar duniya kamar yadda aka shimfiɗa ma waɗanda suka gabace ku koma gwagwarmaya da harkar duniya kamar yadda su ma suka koma gwagwarmaya da harkar duniya, sai ta halakar da ku yadda ta halakar da su. Annabi ya ce abinda nake jiye muku tsoro ke. Annabi ya ce abinda nake jiye muku tsoro kenan. Ta lalata musu, ta halakar da su. Annabi ya ce kuma idan kun biye mata za ta halakar da ku. Wannan hadisi da muka karanta yana sharhan wata aya ce a suratul tauba. Kalladhina min qablikum kanu ashadda minkum
قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. الله يتي كالذين من قبلكم abin da yake faruwa da munafukai da kafirai, Allah ce kamar abin da ya faru da waɗanda suka gabace ku ne, domin ya yi labari, ya ba da labarin munafukai ne yadda suka shirya gadan zarewa musulmai a yakin tabuka. Allah sai ya ce kalladina min qablikum, ai wannan ɗabi'a ce, hali ne na irin waɗanda suka zo kafin ku. Kanu ashadda minkum quwwatan, Allah ya ce su waɗanda suka zo kafin ku, al'ummomin da suka zo kafin ku, kanu ashadda minkum quwwa, Allah ya ce sun fi ku karfin jiki, wa akthara amwalan wa aulada, kuma sun fi ku karfin tattalin arziki, Allah ya ce kuma sun fi ku yaya. Fastamta'u bi khalaqihim bi ma'ana nasibihim min maladhid dunya. Fastamta'u bi khalaqihim, Allah ya ce sai suka yi ta more duniya da rabon da na basu na duniya, sai suka yi ta walawa. Kama stamta allazina min qablikum fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama stamta allazina min qablikum bi khalaqihim. Allah ya ce to gashi kuma kuna dana duniyar munafukai, kuma kafirai kuna dana duniyar kamar yadda waɗanda suka gabace ku su ma suka dana duniyar. Jama'a kuna fahimtar misali? Allah ya ce kamar waɗanda suka gabace ku ne, sun fi ku ƙarfin jiki, sun fi ku ƙarfin tattalin arziki, Allah ya ce sun fi ku yawan ƴaƴa. Allah ya ce sai suka dinga ɗana duniyarsu da abin da muka basu na rayuwar duniya, kamar yadda waɗanda suka gabace ku su ma suka ɗana duniya da abin da muka basu. Wa kuntum ai da kaltum fil batili wad dalal. Allah ya ce to gashi ku har kun kutsa cikin bata, kun kutsa cin mutuncin addini, kun kutsa wajen kin addini. Kallabi kabu, kamar yadda su waɗanda suka gabace ku su ma suka kutsa. Jama'a mun fahimta? Kaga Allah na kwatanta abinda 'yan duniyanmu na yau suke yi daidai ne da abinda 'yan duniyan da suka gabata su ma suke yi. Allah ya ce to kuma gashi kun ɗauki salon waɗanda suka shuɗe kafin. Fastamta'tum bi khalaqikum kama stamta alladhina min qablikum bi khalaqihim wa kuntum kalladhi kagu. Allah ya ce gashi kun kutsa cikin barna yadda su ma da suka samu duniya suka kutsa cikin barna. Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ce to ayyukansu ya ɓaci a duniya da lahira. Wa ulaika humul khasirun. Allah ya ce kuma su ne asararru a ranar alkiyama. Saboda haka annabi ya ce mafi girman abinda na fi jiye muku tsoronsa shine a shimfiɗa muku rayuwar duniya, ku koma hada-hadan duniya ta halakar da ku yadda waɗanda suka gabace ku suka biye ma duniya ta halakar da su. Duk wanda ya rungumi rayuwar duniya ita ce adonsa, duk wanda ya rungumi rayuwar duniya ita ce uwarsa, to zai mutu bashi da uwar arziki. Kasan ko a hausance kaji ana nuna wani ana cewa dan duniya ne, to a duniyan ma shi ba dan arziki ba ne, domin ita ba ta kyankyasan dan arziki. Duk wanda kaga ya zan mutumin arziki, ya zan mutumin kirki, bai biye mata bane ba. Duk wanda ya biye mata bai taba zama mutumin arziki ba. Hadari ne yan uwa, mafi muni mutum ya mai da tunaninsa ita ce duniyarsa, duniya ta cinye karfinsa, duniya ta cinye tunaninsa, duniya ta cinye basirarsa, ya manta manufar da aka kawo shi duniyan don ita. Wannan ita ce
asara mafi muni. Wannan ita ce asara mafi muni. Babu wata asara da ta kai wannan asaran girma kamar a ce rayuwar mutum ta salwanta a duniya kuma rayuwar ta kare marayuwar duniya. Amin. Wajibi ne mu kalli abinda ke cikin alkur'ani, mu kalli abinda ke cikin sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dauki wa'azi. Da kaji ake maganan ƙarunan nan a farkon al'amari mutumin kirki, duniya ta jashi, duniya ta jashi ya bita. Allah ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alayhi, inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alayhim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. الله يتي إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم، أي إن قارون كان من جماعة موسى وعشيرته. الله يتي كونغ قارون yana cikin jama'ar annabi Musa, da shi ake tafiyar annabi Musa, dan uwa ne na annabi Musa, babban annabi Musa ya aiki Karuna. Fabaga alaihim, Allah ya ce Karuna sai ya fara kama karya wa annabi Musa da kuma sauran musulmai. Fabaga alaihim ay tajabbara wa takabbara alaihim. Kamar wani ne ya ce Allah to me ya rikidar da Karuna ya koma fada da annabi Musa da wadda suka yi imani. Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, Allah ya ce kudi muka bashi. Allah ya ce kudi muka bashi. Annabi ya ce ina gudu a shimfiɗa muku duniya, kuma abin da ya samu waɗanda suka gabace ku ya same ku. Akwai wani malami da Allah ya bada labarinsa a cikin suratul a'raf, da yawa daga cikin malaman tafsiri suna ce mishi Bal'am. Shi wannan Bal'am din malami tunda Allah da kansa ya ce mun bashi karatu. واتل عليهم آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. الله يتي من زن الله صلى الله عليه وسلم واتلو عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. الله يتي كرنتا مع الأمة لا برتامسو لا بارن malamin nan da muka bashi ayoyinmu. Allah ce mun bashi karatu. Fansalakha minha, sai ya tubu daga cikin karatun. Kaga da yana cikin karatun. Jama'a kun fahimta? Fansalakha minha, sai ya fita a karatun. Kaga da yana aiki da karatun. Allah ce to yanzu ya fita a karatun. To a farkon al'amari mutumin kirki ne. Fa'atba'ahu shaytanu, sai shaydan ya riske shi. Fakana min algawi, Allah ce sai ga malamin nan ya halaka. Walau shi ina, Allah ce inda mun so la rafa'anahu biha, da mun ɗaukake shi da wannan karatu. Walakinnahu aklada ila al-ardi mala warkana ila dunya. Allah ce amma wannan malami sai ya karkata ma duniya, sai ya koma ga neman rayuwar duniya, sai ya koma ma hidimar duniya. Allah ce sanadiyar lalacewa su kenan. Jama'a muna fahimta? Annabi ya ce abinda nake tsorace muku, kar abinda ya samu waɗanda suka gabace ku game da harkar duniya, annabi ya ce kuma ta zo ta same ku. To duk wanda ka daga ka dubi lalacewarsa,
ka dubi lalacewarsa, galibi za ka samu rayuwar duniya ta lalatar da shi. Annabi ya ce abinda nake tsoro ya afka muku ke. Yan uwa, manufar halittar mu shine mu bauta ma Allah. Ibada shine wajibi na farko da ke kanka, shine awwalu ma yajibu alal mukallaf. Kasuwancinka ribar kafa ne, sana'arka ribar kafa ne, amma karka yadda ka juyar da rayuwarka maharkar duniya ka yi watsi da kiyamarka. Wani abin tausayi, duniyar ma ta hanyar haramun yake neman ta. Duniyar ma ta hanyar haramun yake neman ta. Manufar halittar mu shine mu bauta ma wanda ya halicce. Allah ya wajabta mana mu tashi neman abincinmu, abinda za mu kare mutuncinmu, mu kare mutuncin addininmu, mu kare mutuncin al'ummarmu. Amma wannan ba shi bane abinda za mu rinjayar a cikin rayuwa. Suka da Allah ke yi game da komawa zuwa ga rayuwar duniya shine mutum ya shagala ga duniya, ya shagala ga barin lahirarsa. Mutum ya koma ma duniya, ya shagala da duniya ga barin lahirarsa. Waɗansu Allah ya ba da labarinsu a suratu Yunus, innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. الله يتي إن الذين لا يرجون لقاءنا، الله يتي waɗanda ba su fatan gamuwa da mu, ba su yadda da tashin alkiyama ba, ba su yadda akwai tsayuwa a gaban Allah ba. La yarjuna liqa'ana, la yakafuna liqa'ana, da waɗanda ba su tsoron gamuwa da mu, ba su tsoron Allah. Waradu bil hayatid dunya, Allah ya ce sun yarda da rayuwar duniya. Wa tama'annu biha, Allah ya ce sun natsu da rayuwar duniya. Ka san daga ran da ka gamsu da rayuwar duniya, ka natsu da rayuwar duniya, to a ranan ake yanka ma kiyamar ka takaddan shika. A ranan ake rubuta takaddan shika ma lahiranka. Hassan al-Basri ya ce duniya da lahira kamar bango ne guda biyu haka. Duk lokacin da ka matsa kusa da wancan kayi nesa da wancan, duk lokacin da ka matso kusa da wannan kayi nesa da wancan. To duk ran da mutum ya natsu da rayuwar duniya, ya gamsu da rayuwar duniya, Allah ya ce to ya rabka nake. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya, Allah ya ce sun gamsu da rayuwar duniya, wa tama'annu biha, sun natsu da rayuwar duniya. Allah ce walladina hum an ayatina gafilun. Allah ce duk inda ka samu waɗannan zaka same su arabkane game da ayoyinmu, arabkane game da ayoyinmu. Wai aya ta ce kaza, akwai abin lura, akwai abin wa'azi. Allah ce babu ruwansu. A suratul tauba Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله إذ ثقلتم إلى الأرض. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله إذ ثقلتم إلى الأرض. الله أكبر. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. الله يتي يا أيها الذين آمنوا ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi, me ya same ku inji Allah idan an ce ku fita a je yaƙi don daga addinin Allah, a je a yi aiki ma addini, a je a yi aikin da zai taimaki addinin Allah, idza qaltum ila al-ardi, sai ku dinga nauyin jiki, ba ku yin abin da jikinku. Araditum bil hayati dunya min al-akhirah, Allah ya ce yanzu har kun yi da duniyan nan ne akan lahira. Allah ji har kun yadda da ita. Araditum bil hayati dunya min al akhirah, Allah ya ce yanzu har ka yadda da duniya. Ka dubi abin da rayuwar duniya take ma mutane.
ka duba yadda rayuwar duniya ta take ma mutane. Kuma idan duniya wata kasuwa ce da ake ci, ka kalli babanka me ya ci. Idan kana da kaka ka je ka hira da shi, me ya ci, wace kasuwa ya ci. Allah ya ce malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillah, me ya same ku idan aka ce ku fita a tafarkin Allah, ku tashi ayi wa addinin Allah aiki, ka tashi ka bauta ma Allah, in thaqaltum ila al-ardi, Allah ya ce sai ku dinga nauyin jiki, ba ku so ku yi. Allah ya ce hutun duniya kuke so, araditum bil hayati dunya bil akhirah, Allah ya ce yanzu har kun yadda da rayuwar duniya akan lahira. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Allah ya ce to jin daɗi na rayuwar duniya in ma shi ke sa ku yi nauyin jiki akan aikin addini, to ba komai bane in an kwatanta shi da jin daɗin lahira. Allah ce face kankanin jin daɗi ne wanda zai zo yanke ba da jima ba ji. Ka tashi ka yi addini da kazar-kazar ɗinka. Kullum muna maimaitawa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wadda ba shi da sana'a a cikinsu, amma saboda yadda suka rike addini, ɗalibin ilimi ma ba kowa zai iya gaya maka sana'ar waɗansu daga cikin sahabbai ba. Ka samu ɗalibi ka ce mishi me sana'ar Abdullahi dan Mas'ud, ka tambayi ɗalibi ka ce mishi menene sana'ar Abdullahi dan Umar, menene sana'ar Abu Huraira, menene sana'ar wani. Saboda yadda suka rike addini, ana kiran sunansu kawai addini zaka tuna, kuma kowa da sana'arsa. Shi yasa Allah ke musu yabo da kirari. رجال لا تلهيهم ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. الله يتي رجال ودنسو إيرم مزعجيني غرازاني إن جاء الله لا تلهيهم تجارة wala bai'un an zikirillah, saye da sayarwa, fatauci, sana'a, Allah ya ce bai taba dauke hankalinsu daga addinin Allah ba. Wa iqamis salati, sana'ar su jauran su bai taba dauke musu hankali daga tsayi da sallah ba. Wa ita'iz zaka bai taba dauke musu hankali daga bada zakkan dukiyoyinsu ba. Kamar wani ne ya ce Allah to wai waɗansu irin 'yan kasuwa ne, me ya ɗauke su suka fifita addini akan kasuwanci. Allah ya ce ya kafuna yawman, suna tsoron haɗuwa da wata ini ce ta taqallabu fihi alqulub wal absar, da idan duna da zukata sukan fito turuturu saboda tsoron wannan ranar. Su tsoron alkiyama yasa suka fifita addini akan sana'arsu. Sayyidina Umar, al-Imam al-Bukhari fi hadisi, irin wannan kayan trader yake da shi da makwabcinsa, sai suka zauna suka ce to yanzu mu haɗe kasuwancin mu guda, idan muka biye ma kasuwa ba za mu ji karatu a bakin manzon Allah ba. Sai aka tsara yau wannan sai ya tafi shago, sai ya je yi kasuwa, wannan yana makaranta yana ɗaukan karatu. Idan aka rufe kasuwa wannan ya dawo gida ba zai kwanta bacci ba, duk hadisan da ya ji a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mishi. To gobe kuma Umar sai ya tafi kasuwa, wannan kuma sai ya je makaranta ya zauna, saboda sun san kasuwar ba za ta dore ba, ba za ta dore. Da haka suka yi addini. Annabi ya ce ka rayu a duniya kamar bako, ka rayu a duniya kamar mai ƙetare titi, in ji manzon Allah, wanda zai tsallake kwalta yana jira ababen hawa su yi sauki, ya ce bari ya nemi kujera ya zauna kafin in sun yi sauki ya tashi tafi, ina a tsayensa yake. Annabi ya ce ka tsaya a duniya a tsaye, kar ka kwanta, ma'ana kar ka sake. Abdullahi dan Umar ya ce idan aka wayi gari da kai karka dauka da aka yamma da kai, idan an kai yamma da kai karka dauka da a wayi gari da kai. Duk wanda ya dauka haka zai rayu, wata ran duniya za ta ci amanarsa. Yan uwa, kasuwanci mafi asara shine ka sai da lahira don duniya,
kasuwanci da ya fi kowane kasuwa asara shine ka sai da lahira don duniya. Da Allah ya bada labarin waɗansu 'yan duniya yadda suke jin duniya ya ce ula'ika allazina ishtarawul hayatad dunya bil akhirah الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Allah ya ce ga su can sun yi ciniki lahira an ba su duniya sun ba da lahira. Ishtarawul hayatad dunya bil akhirah sun sayi rayuwar duniya. Annabi ya ce Allah ya ce sun ba da lahirarsu. Allahu akbar. Ciniki mafi haɗari shine cinikin sayar da lahirarka. Allahu akbar. Annabi ya ce likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma da fitinarta, abinda ya addabe ta. Wa fitnatu ummati almal, annabi ya ce fitinar al'umma ta kudi. Allahu akbar. Wani hadisi abin tsoro, al'imamu Muslim ya fidda hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi ya ce badiru bil a'mal, ai badiru bil a'mal salihah. Annabi ya ce ku yi kaukawa ku rungumi aikin alkhairi. Annabi ya ce ku yi sauri ku rungumi ayyukan alkhairi. Badiru bil a'mal, ku yi sauri ku rike qiyamul layl, ku yi sauri ku rike alqur'ani, ku yi sauri ku rike sallolin nafila da azumin nafila, ku yi sauri ku tsarkake aqidar ku daga shirka da bid'a. Badiru bil a'mal, annabi ya ce ku yi sauri ku rungumi ayyukan alkhairi. Fitanan, annabi ya ce ga can waɗansu fitintunu sun kunno kai ma al'ummata. Ka qit'il laylil muslim, annabi ya ce ka ce wani yankin duhun dare ne. Annabi ya ce ga can yana zuwa. Jama'a kuna ji? Badiru bil a'mal, annabi ya ce ku yi sauri ku rike ayyukan alkhairi. Ka yi sauri ka rike addini, ka yi sauri ka rike alkur'ani da sunna. Fitanan, annabi ya ce ga can waɗansu fitintunu ka qit'il laylil muslim, annabi ya ce kamar wani yankin dare mai tsananin duhu. Annabi ya ce ga tar fitinan ta zo. Annabi ya ce in ta iso kanka ba za ka ga tafin hannunka ba. Menene abun tsira kafin ta zo? Annabi ya ce ka rungume ayyukan alkai. Annabi ya ce ka riƙe addini. Idan fitinar ta zo, annabi ya ce kai za ka ga gabanka. Badiru bil a'mal, annabi ya ce ku yi gaugawa ku riƙe aikin alkai, ku yi gaugawa ku riƙe addini. Fitanan, annabi ya ce ga can fitintunu suna zuwa. Ka qit'il laylil muslim, annabi ya ce kamar yankin dare mai duhu. Annabi ya ce zai zo ya lullube ku. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, annabi ya ce idan fitinar ta zo mutum zai wayi gari an yi sallar asubahi da shi yana mumini ba fa musulmi ba, yana mumini wa yumsi kafiran, za a ini ya zama kafiri ba fa ya zama fasiki ba. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, za a wayi gari, za a karya da safe mumini ne tsantsa wa yumsi kafiran, amma kafin rana ta fadi ya zama arne, in ji manzan Allah. Au yumsi muminan wa yusbihu kafiran, ko kuma zai yi yammaci a mumini ba musulmi ba, wa yusbihu kafiran, gari na wayewa ya zama kafiri. Jama'a ba fa ya zama fasiki ba, ya zama kafiri. Sahabbai suka ce manzan Allah, wannan mutumin zai zagi Allah ne? Annabi ya ce a'a. Zai zagi manzan Allah ne? Annabi ya ce a'a. Zai taka alkur'ani ne? Annabi ya ce a'a. Ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, zai sai da addinin ne ya samu abin rayuwar duniya. Annabi ya ce ba zai karyata Allah ba, ba zai zagi manzan Allah bane, ba alkur'ani zai taka ba. A'a, ya bi'u dinahu, addinin da ake tsiran zai ɗauka ya sayar bi aradin min duniya
da wata bukatarsa ta rayuwar duniya. Addinin zai sayar saboda bukatar rayuwar duniya. Annabi ya ce ku rike aikin alkhairi kafin wannan fitinar ta zo muku, ku rike ayyukan alkhairi, ku rike addini da kyau. Annabi ya ce kafin lokacin nan ya zo za a wayi gani mutum na mu'mini a ini, annabi ya ce yana kafiri. Za a ini yana mu'mini a wayi gari yana kafiri. Manzan Allah zai ridda ne ya bar addinin? Ya ce a'a, ya bi'u dinahu bi arzin min ad-dunya, addinin zai sayar saboda wani abu da zai samu na rayuwar duniya. Annabi ya ce ku rike addini, ku rike addini, fitintunu suna zuwa. Yau dai kaga rayuwar mu kawai illa man rahimallah, illa man rahimallah. Yau rayuwa illa man rahimallah, yau rayuwa illa man rahimallah. Me ne mafita? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rike addini, kar ka yadda ka dinga baya baya da addini, kar ka yadda ka dinga baya baya da addini. Duk wanda ya rungumi addini, Allah ya yi alkawarin zai taimake shi. Duk wanda ya taimaki addini, Allah ya yi alkawarin zai kafe kafafunsa akan doron addini. Mu yi kokari, mu yi kokari, mu rarrashi zukatanmu, mu ba mu kanmu haƙuri. Mu rarrashi zukatanmu, mu ba mu kanmu haƙuri, har mu samu mu gamu da Allah lami lafiya. Annabi ya ce fitintunu suna zuwa, fitintunu suna zuwa, fitintunu suna zuwa. Annabi ya ce mutum za a waye garin shi mumini, ba munafiki ba. Inda munafiki ne sai a ce dama ai ya boye ne ko? To yanzu mumini ne. Ya taba zama mumini bai yadda da Allah ba? Ya taba zama mumini bai yadda da manzon Allah ba? Ya taba zama mumini bai yadda da alkur'ani ba? To annabi ya ce kafin yamma ya zama kafiri. Manzon Allah me ya dalilin da zai zama kafiri? Ya ce zai sai da lahiran ne, zai sai da addinin ne don abin da zai rayu a duniyar shi. Ba wai yanzu ya gane musuluncin ba daidai bane, ba wai yanzu ya gane imanin ba daidai bane, ba wai yanzu ya gane alkur'ani ba daidai bane. Yana da wata bukata ce ta rayuwar duniya, kuma sai ya sai da addinin tukunna bukatar ta biya. To sai sai da addinin don bukatar su ta biya. Kasuwanci mafi muni shine kasuwar da za ka sai da lahirarka. Ita duniya duk yadda ta maka daɗi da ka manta, duk yadda ta maka daɗi da ka manta, duk yadda ta maka daɗi da ka manta. Manufar kawo mu duniya shine don mu yi addini, mu ji tsoron Allah, mu kuma ci gaba da roƙon Allah tabbatuwa akan addini, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da tsayuwa muna roƙon Allah domin ya tabbatar da digadiganmu akan addini. Allah wurare da yawa a cikin alkur'ani ya tsinkayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin rayuwar da kafirai da 'yan duniya suke, cewa ya kau da kai, ya kau da kai, ya kau da kai. La ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, لا يغرنك الذين لا يغرنك تقلب الذين كفروا لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المصير. الله يجي ده منزل الله صلى الله عليه وسلم لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. Allah ce kar ya ruɗe ka ci ruwa da kafirai ke yi a cikin duniya. Yau ana Ingila, gobe ana London, jibi ana kaza. Allah ce la ya guran nan. Yau ana wancan gidan, gobe ana wancan gidan, jibi ana wancan motan, gata ana wancan. Allah ce kar ya ruɗe ka. Mata'un qalilu. Allah ce jin daɗi ne ta ita ce. Thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu jahannama wa bi'sal mihad. Allah ce kaga shimfiɗan da suka yi wa kansu, shimfiɗa ta yi muni. Wala ta muddanna ainaika
ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zaharat alhayatid dunya متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. الله يتي da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum ay asnafan minhum. Allah ya karka daga ido ka dinga kallon abinda muka ji yadda nau'ukan kafirai da shi daɗi a rayuwar duniya. Zaharatul hayatid duniya, Allah ce fure ce ta rayuwar duniya za ta yi yaushi. Linaftinahum bihi, Allah ya ce mun ba su ne don mu jarrabe su. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, Allah ya ce arzikin ubangijinka shine mafi alkhairi shine mafi wanzuwa. Fala tu'jibuka amwaluhum فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. الله يتشهد من زن الله صلى الله عليه وسلم فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم. الله يتشهد كريك آياتك كريك برجيك دوكي يسو كو يأنسو kare baka sha'awa. Innama yuridullahu, iyakar abinda Allah ke nufi da shi na ba su waɗannan dukiyar yaya liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya, shine zai azabtar da su ne da dukiyar da yayan a nan duniya. Wa tazhaka anfusuhum ay wa takhruju anfusuhum wa hum kafirun. Allah ce zukatan rayukansu da su fita a jikinsu suna kafir. Allah ta kare burge ka. Jama'a, wannan umurni da Allah ke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tamuddanna aynaka la yagurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kuna jin wannan umurni ya tsaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne ko ya shafe mu? Ya shafe mu. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا. ka gabatar da addini ka akan ko akwai iyaka. Duk abin da ka ganshi yana da iyaka. Duk abin da ka ganshi yana da iyaka. Kasuwa kana da shago a santar, kana da shago a wind, kana da shago a railway, kana da shago a duk inda kake da shago. Akwai ran da kana cire kafanka a santaral kuma kayi bankwana da ita kenan har abada. Akwai fitan da ba za ka sake shiga. Akwai fitan da yau in ka fita daga kasuwar to kuma ka fita ke. Duk yadda duniya ta yi daɗi tana da iyaka, amma mu yi kokari mu gabatar da addinin akan komai. Ibada ita ce manufar halittarka. Allah ya halitte ka ne don ka bauta mishi, ya kawo ka duniya ne don jarraba, ya jarrabe ka akan abin da ya ajiye a duniya na rayuwarta da kuma addini. Idan ka tsaya kai addini ka ci jarrabawa, in ka biye ma duniya ka faɗi kayi asa. Allah ya mana muwafaka. Allah ya sa ababen da muke karantawa su amfani mu. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan addini. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan addini. Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmi. Allah ya kaskantar da kafirci da kafir. A nan za mu dakata, sai kuma jibi idan Allah ya kai mu, kamar yadda Malam Ibrahim ya sanar, muna da darasi na goron sallah a can masallacin State Locus, inda muka gabatar da wasiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tattauna a ranar kan abin da ya shafi asbabun nasab, hanyoyin da musulmai da su bi domin tsamar da kansu daga cikin halin da suke ciki, hanyoyin nasara da Allah ya shimfiɗa ma al'umma, wadda matukar al'umma ba wannan hanyar ta bi ba za ta taɓa kai tudun mun tsira ba. Allah ya tabbatar da digadigan mu, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. to muna da jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na halartar wannan majalisi mai albarka. Muna miƙa godiya ga shugabanni da suka shirya wannan zama da fatar Allah ya sanya albarka a cikin zaman. Su ma ɗalibai na wannan makaranta muna musu fatan alkhairi. Allah ya sanya albarka a cikin karatunsu, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Maudu'i da aka bani shine magana akan hubbud duniya wa karahiyatul maut, shine son duniya da gudun mutuwa, ƙin mutuwa. Hubbud duniya wa karahiyatul maut darasi uku ne a cikinsa. Akwai magana akan ita duniyar kanta kafin kuma maganan sonta. Duk lokacin da za a yi magana akan son duniya to akwai bukatar wadda yake son duniyan ya san mecece duniya, to sannan sakamako da take haifarwa shine ƙin mutuwa. Ya tabbata a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ku al'ummata, annabi ya ce ku saurara ku ji, misali na da ku, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce misalin waɗansu mutane ne a cikin alƙaryarsu, waɗansu mutane ne a cikin garinsu, waɗansu mutane ne a cikin anguwansu. Sai suka samu labarin cewa abokan gaba za su kawo musu farmaki a cikin garinsu. Annabi ya ce sai suka ware wani mutum guda ɗaya, suka ɗora shi akan wani dutse ko wani gini mafi tsayi a cikin alƙaryar. Sai suka ce mishi ka dinga leƙo mana abinda zai faru a bayan gari game da sha'anin abokan gabanmu da za su kawo mana hari. Annabi ya ce ku sani ni ne wannan mutumi da Allah ya wakilta ni na leƙo muku abin da zai zan farmaki a kanku. Annabi ya ce sai na je na hau kan wannan ɗororon ginin ko wannan ɗororon dutsen. Annabi ya ce ina gane ma al'ummata abin da zai zan farmaki akan al'ummar. Annabi ya ce ina cikin dako sai na hango abokan gaba sun yi gangami sun nufo kan al'ummata da farmakinsu. Annabi ya ce sai na juyo na kalli mutanen cikin gari nake ce musu ga abokan gabanku sun taso muku
da makamai mafiya muni da hadari wadda ba za ku iya fuskantar su ba. Annabi ya ce ku gudu ku gudu ku gudu. Annabi ya ce ku ji al'ummar nan, ni ne mai leƙo muku abinda zai zan farmaki a kanku. Annabi ya ce duk lokacin da na ce muku ku gudu, annabi ya ce ku gudu. Annabi ya ce duk lokacin da na ce ma ka gudu, annabi ya ce ka gudu. Annabi ya ce in na ce ka tsaya ka tsaya, domin ni ne wakilinka akan alkhairin rayuwarka, ni ne wakilinka akan sharri da fitinar rayuwarka. Allah ya aiko ni. Annabi ya ce babu wani abu na alkhairi dukkan kantansa face sai da na nuna muku ko al'ummata, kuma babu wani alkhairi dukkan kantan alkhairin, annabi ya ce face sai da na nusar da kowannan alkhairin ko al'ummata. Annabi ya ce wannan kuma wajibi ne akan kowane annabi da Allah ya aiko shi cikin al'ummarsa, ya nusar da su abinda shi ne mafi alkhairin rayuwarsu, ya kuma nisantar da su, ya tsoratar da su ga duk abin da yake shi ne mafi sharri a cikin rayuwarsu. Abu na farko yan uwa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne ya zama jagorarmu. Idan da mu al'ummar za mu iya rayuwa ko da babu jagorancinsa, wallahi ba za a aiko shi a ce jagorance mu. Idan da a ce za mu iya rayuwa ko babu jagorancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to da ba za a aiko shi ya mana jagoranci ba. Duk wadda bai yarda da jagorancinsa ba, duk wadda bai yarda da shugabancinsa ba, duk wadda bai yarda ya yi tafiya a bayan nusarwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to zai shiga jeji ne a cikin rayuwarsa. Zai shiga jeji a cikin rayuwa. Ba a taba wani mutum ba, kowane ne shi, da ya taba kai tudun mun tsira kuma ba tare da daukan shawaran baban alkasim sallallahu alaihi wasallam ba. Abu na farko da nake jan hankalinmu yan uwa shine mu fahimci cewa Allah ya mana gata, Allah ya mana rufin asiri, Allah ya taimake mu da taimako mafi ɗaukaka, shine da ya aiko mana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan shari'a da take hannunmu. Jan hankali na biyu shine wajibi ne akan kowane mutum musulmi ya sani cewa Allah yana da sunna akan yadda yake mu'amalantan bayinsa. Ma'ana Allah na da tsari yadda yake mu'amalantan bayi, to akwai tsarin Allah akai. Wannan tsarin shine duk lokacin da Allah zai shirya wa bayi wani abu da da su gudanar da rayuwansu a kai, to Allah na shirya musu abin da ya dace da su ne, ba Allah na shirya musu abin da suke so ko kuma abin da ba su so ba ne. ‘Yan uwa kuna fahimta? Duk lokacin da Allah zai shirya wa bayi wani abu da bayi da su gudanar da rayuwansu a kai, to Allah na shirya musu abin da ya dace da su ne, ba yana shirya musu abin da suke so ko abin da ba su so bane ba. Saboda haka babu wadda zai yi asarar rayuwa a cikin rayuwa mafi muni kamar wadda ya ɗauka cewa zai rayu ne kan abin da yake so da abin da bai so. Mu fahimci wannan nuktan da kyau. Idan Allah malam ya tashi zai tsara maka wani abu a rayuwa, to ba yana kallon me kake so ko me baka so bane, amma shi yana tsara maka abin da shi ne mafi alkhairi a rayuwanka, sai ya umurce ka da ka zo zuwa ga abin da ya tsara maka. Idan ka amsa kiran, sai ka ribaci alkhairin duniya, ka ribaci alkhairin lahira. Idan ka ki bi, to sai ka fada hasarar duniya, sai ka fada hasarar lahira. ‘Yan uwa, idan Allah zai tsara mana wani abu da zai amfane mu, ba yana tsara mana abin da muke so ko abin da ba mu so bane ba, amma yana tsara mana abin da ya dace da mu ne. Shi yasa ka'idar da ya bamu na mu mu'amalance shi da ita shine kawai sami'ina wa ata'na. Allah mun ji, Allah mun bi.
ka'idar da Allah ya bamu mu mu'amalance shi da shi lokacin da yake bamu umarni shine mu ce Allah mun ji, Allah mun bi. Duk wanda ya ce zai yi rayuwa amma abin da zai aiwatar a rayuwa sai ya kalli abin ya mishi ko bai mishi ba kafin ya yi, har abada ba shi rabuwa da wahala a cikin rayuwa. Babu wani mutum kowane ne shi da zai rayu a cikin rayuwarsa kuma ya ɗauka cewa zai mu'amalanci rayuwarsa ne ta hanyar abin da yake so da abin da bayi so, face ya shiga wahalar rayuwa a duniya, ya shiga wahalar rayuwa a ran da zai tsaya a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan ya ɗauka cewa yana da addini, ya ɗauka cewa yana da annabi, ya ɗauka cewa yana da jagora, to sai ya taƙaita akan abin da jagoran sai ya nuna mishi, sai ya tsira a duniya, sai ya tsira a lahira. Allah a cikin alƙur'ani ya ce وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الله يجي وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. الله يجي سوديوا kukan so kukan ki abu kifir ba ku son sa. Allah ya ce kuma alkhairin rayuwanku yana cikin wannan abu. Wa asa an tuhibbu shay'an, Allah ya ce kuma kukan so abu so na kullewa a cikin zuciya, wa huwa sharrun lakum. Allah ya ce amma abinda kuke son nan shine sharrin rayuwarku. Allah sai ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce ni na san abinda ba ku sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine mai sani, Allah shine ya san abinda ku ba ku sani ba. Ashe tunda mun yarda cewa alqur'anin mu ya nuna mana cewa akwai ababa da yawa da damu so su a zuciyar mu so na hakika, amma sharri da fitinar rayuwar mu yana cikin abinda muke son, kuma mukan ki abu, kuma alkhairin rayuwar mu yana cikin abinda muke kin. Allah ya ce mana to shi ya san abinda mu ba mu sani ba. Ashe akwai bukatar bawa ya koma zuwa ga wadda ya san abin da bai sani ba don ya nuna mishi abin da zai kasance. Ko miji da mata ne kaga sun yi shika, ya rubuta takarda ya saki matar, ita bata san za a sake ta bai sa ta aure shi, shi ma bai san abun zai zama haka ya rubuta takarda ya bata ba. Ashe idan an zo auren sai a ɗauki shawaran wadda ya san gobe da jibi da gata, tunda ku bara ku san me zai faru gobe ba, ba za ku san me zai faru jibi ba. Abu na farko yan uwa, magana game da son duniya. Wato duka cikin alkur'anin Allah babu wani abu da Allah ya gargadi bayi da shi kamar duniya. Inda za ka kirga ababen da Allah ya yi faɗa wa bayi a kansu na su guje shi, su nisance shi, su yi baye-baye da shi, duk cikin alkur'ani babu abin da Allah ya tsoratar da bayi haɗarin wannan abun kamar yadda ya tsoratar da su haɗarin duniya. Babu wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da al'ummarsa wannan abun, ya nisantar da su game da wannan abin, ya kuma tsinkayar da su yi taka tsantsan game da sha'anin wannan abun kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinkayar da al'ummarsa hadarin da duniya take da shi. Ita duniya ba a taba samu wadda ya dana ta ba, duk dabaranka ba za ka ɗana duniya ba. Ba a taɓa samu wadda ya ɗana duniya ba. Ita duwayonka duniya ba ka isa ka ɗana ta ba. Wannan abu da take zuwa da shi na algararu ya sa Allah ya tsine mata albarka. Bayan Allah ya halicci duniya, ya saka abin da ke cikin duniya, sai kuma ya tsine mata albarka
saboda haɗarin da duniya take da shi. Duk wanda zai yaudare ka ya ja hankalinka ya nuna maka nesa kusa, ya nuna maka sauƙin rayuwa, ya maka damfara mafi muni a duniya, babu abin da Allah ya ambata wanda ya fi haɗari akan mutum kamar rayuwar duniya. Sifofin da Allah ya ambace ta da shi sifa ne mafiya muni. Haɗarinta ya fi kowane haɗari zama haɗari akan ɗan adam. Amma ‘yan uwa ku saurara ku ji, shi duk wa'azin da Allah ke ma mutane, shi da kansa cewa yake a cikin alkur'ani babu wadda zai gane wa'azinsa. Allah ya ce sai in mutum ne mai hankali. Allah ya ce babu wadda za a mishi wa'azi ya gane wa'azin. Allah ya ce sai in mutum ne mai hankali. A suratul ra'd Allah ya ce afaman ya'lamu أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الله يتي أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق. Yanzu wadda yake da sani yake da yaƙini cewa abinda aka saukar maka daga ubangijinka shine gaskiya, shine shiriya, shine tudun mun tsira. Allah ya ce kaman huwa a'ama, yayi ɗaya da wadda bai gane wannan karatun ba. Allah sai ce innama adatu hasri. Idan ka ji an ce innama a larabci, to maganan da za a faɗa ba ta da ta biyu, ita ɗaya ce kawai. Innama yatazakkaru, Allah ce iyakar waɗanda ke faɗa kuwa in na yi wa'azi in ji Allah, ulul albab. Allah ce su ne masu hankali. Mai hankali shi kaɗai ke iya tsinkayar abin da ke faruwa na wa'azi cikin alkur'ani da sunna. A wani gucewa mai ke wa ma ya zakaru illa ulul albab. Allah ce kai ba fa mai wa'astuwa a mishi wa'azi ya ji wa'azi ya ɗauka. Allah ce ba mai ɗaukan wa'azi. Allah ce sai in mutum mai hankali ne. Sai in mutum mai hankali ne. Ita duniya duk yadda ta maka daɗi da ka banta. Duniya ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba da ka bar duniya. Ko ka yi addini ko baka yi addini ba da ka bar duniya. Ko kin yi addini ko baki yi addini ba da ki koma zuwa ga Allah. Ko ka yi kirki ko ka yi rashin kirki za ka koma zuwa ga Allah. To amma mafi munin rayuwa shine ka koma zuwa ga Allah a hagunci. Mafi munin rayuwa shine ka koma zuwa ga Allah a hagunci. A hagunce shine baka tanadi abin da zai baka kariya a kiyamarka ba. Mutuwa sau ɗaya ake yi. Inda a ce sau biyu za a yi, to da za ta zo wa mutane da sauki. To amma sau ɗaya ake. Idan aka ɗauke ka bayan an karɓi rayuwarka, iya abin da ke kanka mai kai na addini, iya abin da ke kanka, abin da za ka kare kanka da shi shine abin da kai na addini. Allah ya ba mu misalin rayuwar duniya a cikin suratu Yunus. Allah ya ce إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. الله يجي إنما مثل الحياة الدنيا. الله يجي إياكر مثال الرأيور الدنيا. ينزم الدنيا نزي باكا مثال الدنيا.
Allah ya ce innama mathalul hayatid duniya, iyakar misalin rayuwar duniya, Allah ya ce kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama, fahtalaqa bihi nabatul ardi, Allah ya ce sai iri da yake cikin ƙasa sai ya cakudu da wannan ruwa da ya sauka daga sama. Dukkan dangin ciyawa da yake fita, dabbobi su yi amfani da shi, mutane su yi amfani da shi, Allah yana ajiye irin ne a cikin ƙasa. Lokacin da ruwa ya zuba ya cakuɗa da wannan iri da yake cikin ƙasa, to kuma dukkan dangin tsirrai da Allah ya sa irinsu a cikin ƙasa, Allah ya ce kuma sai su kama tsira. Allah ya ce innama mathalul hayatid duniya, iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama'i, Allah ya ce kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama, fahtalaqa bihi nabatul ardi, iri da yake cikin ƙasa sai ya cakuɗa da wannan ruwa da muka saukar daga sama, mimma ya'kulun nasu wal an'am, iri wadda in ya tsiro dabbobi suna ci, mutane suna ci. Hatta idza akhazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, Allah ya ce har lokacin da za ta kai wannan ciyawan ya fito, idan gona ne ta sha taki ta yi kyau, wa zayyanat ta yi kwalliya, ma'ana ta yi kore shar, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, manoma har sun sa yaqini da tabbas cewa bana damina ta yi kyau. Ataha amruna laylan aw nahara, Allah ya ce sai al'amarin mu yazo a cikin ini ko a cikin dare, cikin dare ko cikin ini, faja'alnaha hasidan, Allah ya ce sai mu maida wannan gona lalatacciya, girbabbiya, ka allam ta gana bil ansi, Allah ya ce kamar ba ita bace a wadace jiya. Sai Allah ya ce kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun, Allah ya ce haka muke bayanin ayoyi daki daki domin mutanen da suke da zurfin tunani. Dukkan mun nan dalilin zuwan mu duniya shine don mu yi addini. Duk abin da kaga mutum yana yi a duniya ribar kafa ne. Menene dalilin da yasa Allah ya halicce ka? Yayi ka ne don ka bauta mishi. Manufar halittar mutum shine ya bauta ma Allah. Manufar halittar mutum shine yayi addini. Manufar zuwanka duniya shine don kai addini. Duk wani abu da ka samu za ka yi a rayuwa ribar kafa ne, amma ba don wannan abin aka yi ka ba. Lokacin da Allah ya halicci 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam, tun muna cikin tsatson annabi Adam, Allah sai ya yi magana da 'ya'yan annabi Adam. Allah ya ce وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. الله يجي وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم. الله يجي ده منزل الله صلى الله عليه وسلم كتنا lokacin da Allah ya riƙi yarjejeniya da alƙawari da 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam tun suna cikin tsatson annabi Adam. Wa in akada rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, Allah ya ce ka tuna ka ambata yayin da Allah ya riƙi yarjejeniya da alƙawari da 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam tun suna cikin tsatson annabi Adam. Allah sai ce musu alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba, ba ni da ku bautawa ba, ba ni ne mahalicinku ba. Qalu bala shahidna, dukanmu muka ce Allah mun shaida kai ne ubangijinmu, kai za mu bautawa, kai kadai ba abokin tarayya. Allah sai ya ce to na sa ku ne ku zan mun shaidu akan kanku da kanku, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin, don kar ku zo ku ce mini ranar alkiyama kun rabkana ga barin wannan alkawari, kun manta da wannan alkawari. Allah ya ce kar ka zo ka ce ka manta wannan alkawari. Allah ya ce kar ka zo ka ce ka manta wannan yarjejeniya da muka yi da kai. Saboda haka
manufar halittar ɗan adam, manufar zuwa da ɗan adam da aka yi bayan ƙasa, yan uwa shine don ya yi addini, ya bauta ma Allah. Wannan wajibi na farko lokacin da ya sauke shi, to kuma duk abinda Allah ya halatta mishi a rayuwa sai ya yi, ba tare da ya gabatar da wani abu akan wannan manufa ta asali da Allah ya halicce shi domin ta ba. Babu wani mutum daga cikin bayin Allah wadda Allah ya mishi tsinkaya da hangen nesa a rayuwa face sai da ya rubuta takardar shika ma rayuwar duniya, sai da ya rubuta takardar shika ma rayuwar duniya, domin ita duniya bata taɓa